ga yadda zaka ce mu bar maganan wasa ko kuma mu ajiye maganan wasa a gefe, yarinyar nan ba ta son ka. So abin da za mu mai da hankali shine wannan cewa din mu bar maganan wasa, kun gane turanci ya za ka yi faɗa wannan statement din. So dan kawo su daban-daban, in ka gana ma za ka ɗauki ɗaya a ciki domin ka ci gaba da ainihin magana. So idan kana so ka ce mu bar maganan wasa, yarinyar nan ba ta son ka ko kuma ba ta ƙaunan ka, to bari mu ɗauka wannan on a serious note. So wannan on a serious note din yana nufin mu bar ajiye maganan wasa. Irin kana son mutum ya fahimci cewa ba wasa kake yanzu ba, tabbas abin nan fa da kake so mu faɗa wannan magana mai muhimmanci ne. Aka ce mu bar maganan wasa shine on a serious note. On a serious note akwai yadda ake faɗan shi da yawa.